Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Mai magana naku Uncle Abdul mai ruhanai. Wannan shine sabon branch namu wanda muka bude a nan sabon gari da ke cikin garin birnin Kano. Wato wannan kamfani na spiritual product, ana nufin ruhanai kenan, wato aiki kayayyaki ne na ruhanai wanda da kuma laƙaninnika na ruhanai wanda muke badawa. Kala wanda sai ka zaba. Kayayyakin da muke da su ne akwai candle wanda ake yin amfani da shi wajen yin addu'a, akwai kuma kayayyaki daban-daban wanda sai ka zaba, kuma su ne ake cewa sha yanzu magani yanzu. Muna da kayayyaki kamar haka. Akwai call customer, akwai call money, akwai call dollar, akwai boy follow me, akwai good luck, akwai money drawing safe, sannan muna da love and spend for me. In ka ji an ce love and spend for me, wato wani laƙani ne ko in ce wani sirrika ne dai wanda sai mutum ya yi amfani da su zai tabbatar da abubuwan da aka faɗa masa. Muna da 7 African folder, akwai remote control command kit. Wato remote control command kit wani file lock ne, wato wani kwaɗo ne wanda ake amfani da shi wajen yin aiki da shi kuma a karɓi kuɗi mai ƙarfi a gurin abokin mu'amala insha Allah. Akwai saurarrakin kayayyaki masu ƙarfi wanda za ku